Yunis Khalid ne haka ne yara dole ne na nuna kishin arewa duk inda na je ban sarewa Bilkal mafiya nawa duk inda na je sai sarawa ina waka na haukan fila sun zagaye ni duka da fitila sun ce yaran wai ya iya sun nazu don su ji sunana Yunis Khalid sunana daga duba to kai magana sun yi mamakin waka na wai wannan arewa to zai sa ya ta sarewa ai tun ma dai sun makara ni ruwa nake muku da kankara suka tambayi wai wani gari nake sani yau za a tantance mana su gasu nan duka sun yo kaina waya shekauna ne duka zalla to za ni so mu kulla na share duka kwalla da ni da ku mu kulla share magana fila wata kila za mu kai tas mu dinga kila ama kila but not like high kila kudin da akwai su a duba eskalan bogin na auta tukin da gani an saba ai na wuce rani kadan kalle ni ko ina na je yanzu duk sun sani jiya ba yau ba ta jani da ta kyasa ni wai da mama ta bani ai dole ne ki kyasa gaidin tol ba abin da ya rasa ta biyo ni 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 ai da sun ce na kasa sai na ce ku bar su da zancen yanzu na muke kanshi nasu na wari suka ce mu ne da can masu sadakar ta musu bulala yanzu sole duka zalla duk inda na je yanzu sai ce gani sun ganni a TV suka ce gani sun ganni a mota suka ce gani sun ganni a show dan suka ce gani ai gane za su ji mu gane za su zo gaban mu gurin mu su zauna mu gaggada Kano za su ji mu Kano za su zo da kwano wai mu fasu gidan mu mai daɗi Bauchi za su ji mu Bauchi ba a cin abinci wai sai da kidana mai daɗi Abuja sun ganni sun tsara ni ko na gansu na dan dara dun makircin ni na tsara washe ni din na wuce tsara daga Lagos zuwa Abuja Kaduna Kano Bauchi ko da mafarki ne suka ganni sai su ce ni ne gashi can koi na duka ni ne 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 wasu sun bi mu wasu sun kasa yan suna gaban gashi mun zarce yau ikon Allah ya yi za mu nuna musu mun zo dawa kake dawa kake dawa kake kai dawa kake dawa kake kai dawa kake dawa kake dawa kake yaro ko da ni kake yaro dawa kake Yunis Khalid